Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu. Wanda muke karanto muku littafi mai suna ƙwarya tabi ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Sai da muka yi nisa da gurin sannan na shaida masa dukkanin abin da yake faruwa. Shiru Haruna yi yana girgiza kai tare da mamakin al'amarin. Ya ce da ni, Sumayya, ni dai ban ga wani abu da muka yi wanda ya kaucewa shari'a ba, amma in Allah ya so ya yarda, Sumayya zan ci gaba da kiyayewa, zan daina shige miki idan kina gurin, kada kuma wata magana ta sake biyo baya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Na ce da Haruna, ni ma dai haka na gani, amma wannan shawarar da ka yanke ita ce tafi amfani. Idan kana so mu yi hira sai ka bari sai na gama aiki, idan na fito sai mu yi magana. Idan na gama abin da nake yi na fito sai mu yi hirar a tsanake, ya ce da ni babu damuwa. An jima zan sanar da mahaifina game da maganar aurenmu, idan ya so sai ya sami Babalawi su tattauna. Murmushi ne na ce to shi kenan, ya yi. Haruna har sashen mai raka ne na canzo kaya na fito. Ya raka ni sashen Ciroma domin amsa kiran da Gimbiya Lawisa take yi min. Samunta na yi a hakimce bayanta sun kewaye ta sai famar fadanci suke yi mata. Durkusawa na yi na gaishe ta. A wulaƙance ta amsa gaisuwa ta sannan ta dube su. Sannan ta ba su umarnin tashi da sauri suka bar gurin. Minti 5 a tsakani na kwashe kyawawa kafin daga bisani na ji muryarta. Sai yanzu kika ga damar zuwa ko? Afuwa ranke daɗe. Aiki nake a lokacin da kika aika kirana a gafarce ni. Shiru ta yi tana watsa min kallon banza kafin daga bisani ta ce da ni. Anya kuwa Sumayya kina aikata aikin da na umarce ki domin ni fa bana ganin wani canji. Bana ganin canjin komai a gurin Yarima, kullum iskanci yake yi min. Baya nuna min so da ƙauna da kulawa. Cike da kulawa na ce mata habaran ke daɗe. Aikin san ba zan ci amanar ki ba. Ina aikata aikinki da kika sani cikin tsari da kulawa. Kin san komai sai a hankali. Insha Allahu zai so ki ya ƙaunace ki tamkar ransa. Murmushi ta yi tare da faɗin Sumayya kenan. Shi yasa nake son ki domin kina kwantar min da hankalina. Amma fa al'amarin Yarima Ali ya suma bani tsoro wallahi. Murmushi ne na ce ranke daɗe. Ki ci gaba da addu'a Allah ya janwo hankalinsa ya dawo kanki. Gefe guda kuma kina yin 'yan dabaru irin namu na mata. Gyara zamanta ta yi ta ce da ni Sumayya, gaba ɗaya duk dabaruna sun ƙare wallahi. Kullum na kai masa ziyara da faɗa miki rabuwa. Ni gani ma nake yi kamar tunaninsa baya kaina, hankalinsa yana wani guri. Tamkar ma bana gabansa. Shiru na yi ina nazarin abin da zan ce mata sai kawai na ji ta ce da ni, ko kina ganin na bashi kaina ne? Da sauri na ɗago na kalle ta ina yi mata kallon marar hankali. Ganin kallon da ta ga ina yi mata ta ce to Sumayya, duk wasu dabaru na yi yaƙi ya karkato da hankalinsa kaina. Na ce mata ranke shi daɗe, ai idan kika bashi kanki ya sanki a matsayinki na 'ya mace. Ko kun yi aure ba zai taɓa ganin kimarki ba kuma wulaƙancin da zai yi miki sai ya fi na da. Ranke daɗe ina mai baki shawara da kada ki kuskura ki yi wannan gangancin. Ki dai ci gaba da gwada 'yan dabaru, insha Allahu za a dace. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi sannan ta ce da ni shikenan Sumayya. Insha Allahu zan ci gaba da bin shawararki. Na ce mata yauwa ranke daɗe. Akushin da yake gabanta ta nuna min tare da faɗin. Ki ɗauki wannan ki kai masa, farfesun kifi ne na yi masa. Ki tabbata ya sha wannan farfesun domin na zuba sinadarai da yawa a ciki kuma ina sa ran dacewa zan sami galaba. Na ce mata ranke daɗe an gama, yanzu kuwa zan je na aikata aikinki. Akushin na ɗauka hannu biyu na riƙe akushin. Na yi mata sallama tare da barin gurin. Lantana da ke laɓe tana kallon fitowar Sumayya a hankali ta biyo bayanta. Ina isa gurin da nake zubar da kayan asirin sai da na waiwaya tsab a tsanake na tabbatar da cewa babu kowa a gurin kafin na watsar da farfesun. Da sauri na rufe akushin, na bar gurin ina jin takaicin abin da ke faruwa.
Ko zaman minti 10 ban yi ba, saƙon kiran Gimbiya Louisa ya iske ni. Cike da mamaki nake kallon 'yar aiken, ina so na yi magana, babana ya katse ni da faɗin, tashi ki je. Jikina ya bani cewa akwai wani abu da yake faruwa. Miƙewa na yi tare da sanya takalmana na bi bayan 'yar aiken. Tsaye muka same ta tana famar kaiwa da komowa a gurin. Fuskarta kaɗai ta isa ta nuna min cewa akwai matsala. Ranke daɗe gani. Kafin na ƙarasa maganar ta wanka min mari. Sumayya, dama munafurta ta kike yi? Ashe duk abin da nake baki zuwa kike kina zubarwa. Gabana yanke ya faɗi, bakina na rawa, na ce ranke daɗe. Wa ya faɗa miki haka? Na ce ranke daɗe wallahi ƙarya ne, ina bin umarninki. Wani marin ta sake kawo min, na saurin kaucewa. Ina bin su Lantana da kallo sai kuskus suke yi, tabbas a cikinsu wata ta kawo gulmar. Ba zan yarda da rantsuwarki ba Sumayya, sai kin tabbatar min da gaskiyar maganar daga bakinki, kana kuma ki nuna min inda kika je kika zubar min da kayana. Shiru nai a daidai wannan lokaci, wata zuffa ce take famar keto min. Ke nake saurare, 'yar iska munafuka kawai. Na ji zafin zagin da ta min, amma saboda bani da gaskiya, shine abin da yasa na cije na daure da zagin nata. Na ce ranki daɗe, duk wadda ta kawo miki gulmar gaskiya ta faɗa. Maganar ta gaskiya ne, duk wani kayan asiri da kike bani wanda zan zuba wa Yarima na abinci ko na abin sha, gaba ɗaya watsarwa nake bana amfani da su. Kuma ina zubar da su ne a wani keɓantaccen guri. Idan baki manta ba, ko ɗazu sai da na sake tunasar da ke cewa asiri ba zai jawo miki so da ƙauna ba a gurin Yarima. Na ce miki ki dage da addu'a sannan kuma ki canja salo. Wannan dalilin yasa nake zubar da duk abin da kike bani, ba zan jefa kaina a cikin halaka ba. Huci ta dinga yi tana kallo na ta ce da ni, shin kin san irin maƙudan kuɗin da ake fitarwa kafin a karɓo min wannan maganin kuwa? Shiru ne mata ban bata amsar komai ba, ta ce da ni, lallai Sumayya baki da mutunci, kuma wallahi sai na ɗauki tsatsauran mataki a kanki. Shige mu je ki nuna min inda kike watsar min da kaya. Na ce ranke shi daɗe a gafarce ni, ban yi hakan don na ɓata miki rai ba. Na yi hakan ne don ina guje miki fishin Allah. Hannu ta sa ta gube min baki tare da faɗin, rufe min baki, munafuka kawai. Kuma wallahi sai na ci mutuncinki a gidan nan. Shiru ne ina kallonta ban tanka mata ba. Takalmanta ta sa ta yi gaba suka rufa mata baya, sai da suka yi nisa kana na bi bayansu. A gurin na same su, Lantana tana nuna mata ramin da nake zubawa. Juyawa ta yi tana kallona na sunkuyar da kaina ƙasa. Rai a ɓace ta juya suka rufa mata baya. Wata rumfar bukka na je na same su, sai zirga-zirga Gimbiya Louisa take tana magana da su. Ina ƙarasowa gurin ta ce da ni na sanya gwiwoyina a ƙasa. Na yanda ta ce, kallon su ta yi ta ce siyo layi kowace daga cikinsu ta mare ni hagu da dama. Miƙewa na yi da sauri a fusace ina kallonta, na ce mata ranke daɗe. Ke na yi wa laifi ba su ba, don haka ke ce za ki hukunta ni. Sumayya so nake ki ƙasƙanta, yanda kika sa raina ɓaci, ke ma sai naki ya ɓaci. Ranke daɗe ki gafarce ni, ba zan zauna waɗanda muke matsayi ɗaya da su ba su more ni, gaskiyar magana kenan. Tana huci ta ce da ni kike yi wa gardama ko? Ƙasa ne da kaina, babu yanda za a yi na zauna su Lantana su mare ni, sai dai duk abin da za ta yi ta yi. Ta dubi Lantana tare da bata umarni. Lantana, je ki kirawo min Buba, ki ce taho da bulala. Da sauri Lantana ta fita ta nufi gurin da aka aike ta. Ta goya hannuwanta a baya sai faman zirga-zirga take tana zagaye gurin. Cikin zuciyata na ce wahalalliyar banza da wafi kawai. Buba da Haruna suna tare suna hira a lokacin da Lantana ta isa gurin. Ta shaidawa Buba kiran da ake yi masa. Buba ya ce ki je ina zuwa. Haruna jikinsa ya sanyi ya ce Buba don Allah kada ka doki Sumayya a kan gaskiyarta. Buba ya ce idan tana tsaye a gurin dole ne na bi umarninta, amma idan ba ta gurin zan ƙyale ta. Amma duk da haka ko da tana tsaye a gurin, zan riƙa dabarar dukan ƙasa a madadin ita nake duka. Buba na gama maganar ya bar gurin. Jikin Haruna ya yi sanyi sosai, kwata-kwata Haruna baya so a taɓa lafiyar masoyiyarsa. Yana ƙoƙarin miƙewa,
Buba ya ƙaraso gurin hannunsa na naɗe da wata martikekiyar bulala mai baki biyu, ko sauraron sa bai yi ba yi gaba abinsa. Haruna da sauri ya nufi sashen Yarima domin shaida masa abin da yake faruwa. Sai da gabana ya faɗi ganin irin martikekiyar bulalar da take hannun Buba. Sai da na yi da na sani da na bari silantana sun mare ni da tuni ma an wuce gurin. Ranke daɗe gani, Buba ya faɗa yana mai ƙasƙantar da kansa. Jajayen idanunta ta watsa masa ta ce, Buba, ina so ka zane jikin Sumayya har sai rigarta ta yage. Idan ka kuskura ka sassauta mata to sai ka fuskanci hukunci daga gurina. Murmushi Buba ya yi irin na mugunta ya ce an gama ranki shi daɗe. Bulalar ya nannaɗe a hannunsa ya ɗaga da ƙarfin tsiya ya lafta min a gadon bayana. Sai da na saki ƙaragi saboda tsabar zafin bulalar. Rintse idanunai ina jin raɗaɗin zafi a gurin da ya doke ni. Gimbiya Lawisa murmushi ta so mai silantana kuma suka kama dariya. Haruna yana dariyar shakiyanci ya ɗaga bulalar zai ƙara lafta min. Rintse idanuna nai ina jiran saukar bulalar a jikina. Can kamar daga sama sai na ji an daka tsawa. Kai, karka dake ta. Buɗe idanuna nai na ganshi a gefe a tsaye. Haruna na tsaye a gefensa. Nan da nan naga kowa ya shiga hayyacinsa. Kowa ya shiru ya sunkuyar da kansa ƙasa. Har ita Gimbiya Lawisa sai da ta sunkuyar da kanta zuwa ƙasa. Hannu na sa ina sharce gumin da yake kwaranya a saman goshina, cikin zuciyata ina godewa Allah maɗaukakin sarki da ya sa ya zo gurin. Kai Buba mai taimaka kake mata irin wannan dukan. Yana watsa masa harara yake masa maganar. Buba cikin ladabi da biyayya ya ce ranka shi daɗe umarnin Gimbiya Lawisa ne. Amma ni Sumayya ba ta yi min komai ba. Kansa na ƙasa yana kallon ƙasa kamar yadda ya saba, ya ce to duk ku bar gurin. Buba da silantana nan da nan suka watse daga gurin. Ina yunƙurin miƙewa ya ce da mu, ke da ita ku same ni a sashena na ji ta bakin kowa, don na fahimci akwai rashin jituwa a tsakaninku. Gurin ya bari Haruna ya bi bayansa, kawai sai na tsinci kaina da watsa mata kallon banza, a fusace na bar gurin. Gimbiya Lawisa a sanye ta nufi sashen Yarima saboda tana tsoron abin da zai biyo baya. Tana tsoron ya sake tuzarta ta irin na kwanakin baya. Bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sannan kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi kwamen a farko-farko daga na 1 zuwa na 3. Maryam Sale daga garin Tawa a jamhuriyar Nijar ita take da kwamen na farko a cikin littafin ƙwarya tabi ƙwarya kashi na 29. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Asama'u daga Riyadh ita take da kwamen na biyu a cikin littafin ƙwarya tabi ƙwarya kashi na 29. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashida da Abubakar take da kwamen na 3 a cikin littafin ƙwarya tabi ƙwarya kashi na 29. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku. Fatima Habib ke da kwamen na 4 a cikin littafin ƙwarya tabi ƙwarya kashi na 29. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Hawwa'u daga Saudiya ita take da kwamen na 5 a cikin littafin ƙwarya tabi ƙwarya kashi na 29. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka kwamen daga na 6 har zuwa ƙarshen namba. Muna kuma ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu cewa za mu fara cire ranakun hutu guda 2 a mako saboda a sami damar zuwa littafin a kan lokaci. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kada ku manta, muna ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Nobel. Sannan kuma za ku iya samun sauran shirye-shiryenmu da labarai akan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng. Ga masu buƙatar ziyartar wannan shafi namu sai ku duba ƙasan wannan bidiyo za mu sanya adres ɗin a ƙarƙashinsa.